the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Kai wannan irin mahaukaci ne wanda baka san me kake ba Haba malam baka gani ne? Ka san koyuwa zaka banga jini na tafiya? Waye kai ba? Ka san waye ni kamar ne? Bai ka saka wallahi Malam, me haka? Da girman ku kuna irin wannan dan Allah dan Allah me ya zafi haka? Malam, kai ni zaka daga? Kai dalla saurara Allah. Ni fa kaga ina tsari. Wallahi duk wanda ya raba faɗin nan ya raba auren uwarsa da ubansa. ba za mu raba auren uwar mu da uban mu ba. Ya raba faɗin nan wallahi ya raba auren uwarsa da ubansa ku tuki alimu. Jama'a kuna ga Jama'a kuna ga Ba za mu raba auren uwar mu da uban mu ba. Dan Allah wai ba za mu raba ba. Ayo.